yana cire boransa sai ga mani tamkar kogi sai zuban ruwa yake yi na ruwan mani yana ta wani irin sauti yana yana wayo daɗi yana gama zubar mani ɗin don ya zuba mata gaba ɗaya a kan cikinta manin nan gaba ɗaya fita ya bata mata ciki gaba ɗaya jikinta ya ɓaci da wannan mani ɗin ya da mai Labarin ruwa ne a tattare da shi wanda ya jima bai zubar da shi ba kawai sai ya kwanta a jikin wannan mani in natan da ke jikinsa sai ya kwanta a kan murmuwanta ya ta su a hankali jikin shi ya yi la'asar ita ma jikinta ya yi la'asar saboda irin cin da ya mata irin cin ya wanda ko bace mace in ka ci ta za ta so kullum ta dinga samun irin wannan cin domin ya sa ta kwanciyar hankali da kuma jin daɗi suka tashi suka shiga bayan gida suka wanke jikinsu da suka wanke jikinsu shi ya yi wanka ita kuma ta ƙi yin wanka saboda kada ta fita ta koma ɓangaren can aga cewa ta yi wanka ya aka ta yi wanka a ɗakin yayanta to shi sa kawai shi ya shiga ya wanka ya goge jikin shi fito ita kuma ta tashi tana ta kimse ta yi sauri ta shiga bayan gidan ta ɗan wanke jikinta ta ɗan daure inda duk mani ɗin bata ta sannan sai ta yi ƙoƙarin saka wannan zanin na tuntumi da wannan zanin da ke jikinta da ta yi da wannan zanin sai ta ce mishi ya kamata in koma da wuri kada gaban dawo ta wurwa ya ce mata haka ne ta tashi ta yi wannan farantin kwanuka ɗin a yayin da ta riga ta ɗaure zanin da ke jikinta ta ɗaura shi a jikinta shi kuma ya dawo ya kwanta a kan gado ya yi shimi jikin shi ya da asar sai ta ce mishi to yaya bar ta koma cikin gida ya ce mata to shi kayan ba ku damuwa kan wata to kulawan da kan kin ji ka ce to shi kenan kai ma ka kula sai ce mata bari ya ɗan yi wacce kada saboda ya je na ɗan jin bacci sai ta ce to shi ne yaya ta tsokane shi da cewa to yaya ka riga da ka samu abin da kake so ai dole ka ji bacci ya zo maka shi ma ke ce mata ke ma na san kina shiga ki bacci saboda kin ce je samu bacci mai kyau ba na san cewa wannan cin da na miki na san ya gamsar da ke a yanzu ta ce kwarai kuwa daya kawon irin cin da barin ta mantawa da irin wannan cin ba saboda ci ne wanda yaya ko na ji na zo na dole zan dinga tana shi wannan tana shi to da zai dinga sani in ji ina cikin kadaicin da ina so a kare mun irin wannan cin sai ce mata shi kenan kirki da mun ke kam na fada miki a cikin lokacin da ke bukata na kawai kin magana sai ta ce to shi kenan yaya ta bude kofar nan ta kawo hanya ta koma bangaren su ta koma aka ce mata har kin dawo kenan ta tarar da su suna ta kallo a falo sai ta ce musu har na dawo amma suka ce mata abincin ya ishe ku ina ta ce abincin ya ishe mu mun ci wanko shi don yi za ka ma har na ji na fara jin bacci suka ce mutu to ba damuwa ki samun jiki ki kwanukan sannan ki je ki kwanta ta dan huta yau ta so ta shi kenan bari ta je ta yi haka ta koma ta je ta ajiye wannan kwanukan ta shiga ɗaki ta shiga bayan gida ta je ta wanke jikinta sannan ta yi wanka wanda ya kamata ta dawo ta kwanta a kan gado domin ta fara jin bacci a wannan lokacin tana so ta yi bacci sai ta kwanta ta yi bacci a wanda domin ta samu abin da ya gamsar da ita tunda ta ji bacci mai nauyi ya zo mata a tattare da ita sai ba ta tashi a bacci ta dawo falo ta zauna ita ɗaya wannan shine ƙarshen labari na yanzu kar ku manta ku danna wani like ku yi subscribe sannan ku sharing sai kun ji mu a kashi na gaba